Barkanmu, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki daya. Farko dai na kasance ni dan kasuwa ne kuma mai sana'ar noma wato poultry farming, sannan kuma ɗalibin jami'a kana kuma mai kokarin haddace alƙur'ani. Hakan yasa aikace suka yi mini yawa har na rasa me zan yi a yanzu, me zan yi a anjima, wanne ya kamata in yi, wanne ya kamata kar na yi, saboda lokaci ya zama abu mai matukar tsada a wajena. Bayan ɗaukar lokaci da yawa wajen neman yadda zan yi na gudanar da duka aikace na yadda ya dace, hakan ya sa na tsunduma cikin neman ilimi daga cikin ilimin masu ilimi, wato na shiga karance-karancen littattafai masu gudanar da aikace da yawa, manya-manyan mutane a duniya waɗanda ayyukansu ma ya wuce lissafin ka. Sai na gano wani abu da suke da shi wanda suke gudanar da shi fiye da mu. Wannan abun kuma bane ba, shine proper time management, wato gudanar da lokaci yadda ya dace, sannan kuma suna da ilimin abin da ake kira productivity fiye da mu. So hakan yasa na tsinduma cikin karanta littattafai akan productivity, kuma na karanta littattafai masu tarin yawa. A ciki na gano wani ilimi wanda ya taimake ni matuƙa, kuma nake so mu kuma ya taimake ku. Wannan abin yasa na tattara cikin gidaje guda 9, kuma yanzu zan karanto muku su, kuma zan muku bayanin su a takaice, so ku bani lokacin ku. Da farko dai ka sani, nasara tana tare da masu jajircewa ne, waɗanda suke tsaya mata ka'in da na'in wajen neman ta. Abu na biyu kuma, duk aka samu jajircewa cikin amincewar Allah za a samu nasara. To menene wannan nasarar da muke nema? Idan ka saurari wannan al'amari har ƙarshe, ina mai tabbatar maka da in dai ka gudanar da abin da ka ji a ciki, sai ka ga bambanci a rayuwarka. Bambanci matuƙa cikin ƙanƙanin lokaci. Ka ba wa kanka 'yan ƙananan watanni, rayuwarka za ta canja. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye cikin waɗannan hanyoyi. Abu na farko shine addu'a. Ko kai Christian ne, ko kai musulmi ne, kai ko da kai atheist ne wanda baya da addini sam ka san akwai super power. In kuma kai musulmi ne ko Christian ko wani addini, ka san akwai Allah. So ba abin da zaka yi da zaka sa Allah baka samu nasara ba. Ka yi addu'a kafin ka shiga, sa'annan bayan ka shiga kai, sa'annan bayan ka gargare kai. Ka zama addu'a ko yaushe kana cikin ta, kamar yadda wani masani ya bada wani jawabi. Yace mutum dan adam tsakanin shi da Allah tamkar handset ce dake hannunka. Handset dake hannunka idan babu power source baka mata caji ba, babu batir, ta zama useless, batta da wani amfani. To haka kai ma idan baka connecting da Allah da super power ka, koma da me ka gamsu kai imani, ba inda zaka je. So dole sai an sa addu'a, ita ce abu na farko. Abu na gaba da zamu tattauna shine goals. Kai setting goals, ka san me kake so ka cimma, cikin kuma wannan irin lokaci kake so ka cimma, ko wannan irin goal ne. Karka damu da girman sa. In dai ka saurari wannan bidiyon na zuwa karshe, duk girman sa cikin amincewar Allah zaka samu yadda zaka yi ka cimma sa. Sanin mai kake so zai taimaka maka wajen bin abun, wajen neman abin. Ba wai kawai kai ta fandan ba, ko ina ta ruwa sha in ji Bahaushe. Sanin me kake so zai dora ka akan hanyar neman shi wannan abin. Idan kana so ka zama mai jajircewa matuƙa, to fa dole sai ka yi amfani da lokaci, sai ka lura da lokaci, sai ka gudanar da lokacin da kake da shi yadda ya dace. Tunda mun yi maganar lokaci, to shi ma setting goals yana tafiya hand in hand ne da lokaci. Wajen tsara goals, dole sai ka yi la'akari da long term da wato goals na tsayin lokaci, abin da kake so ka cimma cikin nan da lokaci mai tsawo, maybe shekara 10 zuwa sama. Sannan kuma akwai goals wanda suke gajejjeru, abin da kake so ka cimma nan da maybe shekara 1, wata 6, wata 3, quarterly, yearly ko months, shine ake kira short term goals. Ka sani Hausawa sun ce motsi ya fi, saboda haka motsi akan abin da kake so zai taimaka maka matuƙa wajen cimma wannan abu. A takaice dai ka san me kake so a rayuwa, hakan shine zai nuna ka san kanka. Abu na gaba da zamu tattauna shine wannan goals din da kake a wannan abin da burin nan da kake da shi, to ka karkasa shi zuwa gida-gida, ka tsitsinka shi zuwa kananun gidaje waɗanda zaka iya gane na cimma abu kaza, yanzu saura abu kaza. So ka tsitsinka shi zuwa kananun gidaje waɗanda suke achievable cikin karamin lokaci. Dan in ka ce gaba ɗayan shi zaka dauka a dunkule, bayan wani lokaci zaka gaji da farautar sa. Amma in ka tsitsinka shi, ka san yau a satin nan ko a watan nan yau na cimma abu kaza, yanzu zan next week ko next month abu kaza nake targeting, hakan zai barka akan hanyar ci gaba da neman abu. Kana iya shirya maybe duk satin nan daga yau zuwa rana kaza abu kaza nake so cimma. Idan misali kai namiji ne ko mace mai kiba, kana son rage kaurin jikinka, kana so ka daga jin, kana so iya ka bincika haka, kana iya kai
daga aiki maybe duk sati kana so ka rage nauyi da kg kaza ko kuma kana so ka rage nauyi da gram kaza wani abu makamancin haka. In tara kuɗi kake son yi kana iya ka kiyasta duk sati ko duk wata ina so sai na tara naira kaza. In kuma a'a so kake ka daga investing to kana iya ka sa ranka duk wata in na ɗau albashi ko kuma a'a duk wata idan na tattara me na samu a kasuwanci na zan investing abu kaza. In ma karatu ne a'a so nake yi duk wata sai na karanta littafi ko kuma a'a duk rana zan karanta peji kaza na littafi, something like that. Ka dai ka karkasa su ƙananan gidaje sai kuma ka sa lokaci attached to them. Wato a takaice dai ka kiyasta su yadda za ka gane cewa me zan yi duk bayan ɗan lokaci domin ya kai ni kusa da cin burina. Abu na gaba da za mu tattauna shine kai allocating time wa wannan abubuwan. Duk waɗannan gidajen da ka karkasa wancan burin naka to ka sa musu lokaci kwatankwacin wancan na biyu. Ka sa lokaci a cikin waɗannan gidajen kowanne abu guda ɗaya ga adadin lokacin da nake so in ci kafin in kammala shi. Dan ka so ka gama aikin ka a cikin wata ɗaya za ka iya gama shi a wata ɗaya. Ƙila ma sai ranar ƙarshe da watan da kare za ka gama. In kuma ka so ka gama shi a sati ɗaya to ƙila a rana ta 7 za ka iya ka gama shi. So aiki yana expanding ne according to the time allocated to it. Wannan shine kawai a takaice. Abu na gaba da za mu tattauna shine kowace rana ka tsara yadda kake so ta kasance. Misali yau da safe yau kana so za ka je banki ka yi abu kaza, za ka gyara abu kaza a kasuwancin ka, za ka yi kaza. To tun jiya da daddare sai ka rubuta yau idan na tashi karfe 8 na safe zan yi ibada zuwa karfe kaza, zan yi karatu, zan yi breakfast, sannan zan wuce banki straight na dawo daga banki. Duk wani abu mai muhimmanci sai ka sa shi a ciki. Abubuwa marasa mutunci muhimmanci su kadai ne za ka bari sai lokacin su ya zo sannan a yi su, amma duk wani abu mai muhimmanci ya zama lokacin shi yana jiran lokacin ya zama yana nan a cikin littafin ka, yana nan jiran lokacin shi kawai kake yi. Lokacin shi na yi ka bar ko me kake ka shiga cikin sa. Abu na gaba da za mu tattauna shine kawai ka fara da lokacin kowane irin aiki yayi kawai ka shiga aikin, kar ka tsaya jiran wani abu. Akwai wani sirri da nake amfani da shi da lokacin yin wani aiki ya zo mini nakan yi wa kaina wannan tambayar: shin cimma wannan burin da na shirya nake so in cin masa shine yafi muhimmanci a halin yanzu wanda yana iya taimako na nan da shekaru, ko ku biye wa san jiki da san rai da san abin da nake yi ko ma me a wannan lokacin wanne ne yafi muhimmanci? Nan take zuciya za ta raya mun cimma wannan abin da na sa a raina, burina shine a gaba, sai ka na bar ko me yake na tsinke shi, zo na fara aikin da yake shine akan layi. Daidai wannan gabar discipline shine yafi kowane irin abu muhimmanci. Mutane da suke ba su wasa da lokaci, da lokacin yin abu yayi kawai suke yin shi shine ake kira discipline. A daidai wannan gabar discipline shi zai taimaka wa mutum fiye da komai. Zan yi bidiyo na musamman akan discipline idan kun nuna kuna bukata. Normally fara yin aiki ya fi wahala akan ci gaba da gudanar da shi. Abu na gaba shine focus, wato duk sanda ka fara wani aiki ka tattara hankalinka ka bari kan shi. Kar ka yadda ka raba hankalinka gida biyu. Kar ka ce za ka yi aiki biyu a lokaci ɗaya, ba zai haifar da ɗani ido ba. So da ka tashi aiki tattara hankalinka, ajiye shi akan shi, wanda kai focusing akan abin da kake yi, hakan zai kai ka da cimma nasara da yardar Allah. Abu na gaba da za mu tattauna shine ka diga yi kana ɗaukar hutu, domin duk sanda ka yi aiki tukuru babu ɗaukar hutu kwata-kwata kwakwalwa na gajiya. In kuma kwakwalwa ta gaji takan daina iso da sako mai kyau. So ka diga yi kana ɗaukar hutu duk aikin da ka sa gaba, amma kar hutun yayi yawa, kada ya fi ƙarfin yawan aikin. Misali za ka yi aikin awa 2, in ka samu kamar awa 1 ka ji ka gaji ɗau hutu, saboda hutu yana taimakawa kwakwalwa wajen kawo maka tunani mai kyau. Yayin da ka ta karkare da aiki tukuru babu ɗaukar hutu, kwakwalwa na ɗaukar ɗumi. In ta ɗauka ɗumi tana rage sauri wajen sarrafa sako da kuma isar da sako da kuma iso maka da sako mai kyau. Akwai wata Hausa da Hausa suke cewa jiki da jini, to ita ma kwakwalwa ba injini ba ce, tana da ƙarfi. Amma akwai wani abu wajen yin hutun, ba wai kawai ka huta, ka yi abin da idan kai kake jin nishaɗi. Mutane da kala-kala ne mutane. Akwai wanda in ya gaji bacci ne kawai burinsa, akwai wanda in ya gaji ya nishaɗi ya je yan waƙe-waƙe, akwai wanda yana ya kalli fim shine nishaɗinsa, wani ya fita ya je ya gana da abokanai ne nishaɗinsa, kowa dai da abin da ke burge shi. So ka je ka yi abin da ka san yake burge ka, wanda da wuri zai da cajin energy ka, dan dama amfanin hutu dan ya dawo maka da kuzarin ka ne. In ma ka gaji kana yin wannan hutu ka dawo, kuzarin ka zai dawo cikin yadda Allah. He that got the remedy, no more staying in pain.
Abu na gaba da za mu tattauna shine bincika ci gaban da ka samu, ka diga yi kana bincikawa, wato review. Duk bayan ɗan lokaci, maybe bayan wata ɗaya, sai ka tsaya sai ka ɗauko littafin ka da ka rubuta plans ɗinka sai ka duba ka gani yaya abu nawa na cimma a cikin burukan da na saita ma watannin. Na cinye duka, ban cinye duka ba, ban cinye duka. Idan ka cinye duka, ko ka burge kanka, ka yi nishaɗi, ka burge kanka, ka siya wa kanka wani abu da ba koyaushe ka saba mu'amala da shi ba. Maybe kana buƙatar siya wani agogo, ka kasa wata yayi, kaga ka cimma duka burukanka, siya ma hannunka wannan research ɗin. Maybe akwai wani abu da kake sha'awar ci, maybe akwai wani restaurant da kake so ka je ka ci lawarka, to da ka cimma waɗannan, treat yourself well, saboda idan ka san ka yi abin da ya dace sai ka wa kanka abin alkhairi. Idan kuma ka ga baka cimma ba, ko kai wa kanka hukunci, ba wani jiran wani ya ma hukunci, ka wa kanka hukunci. Maybe akwai abin da kake shirin yi a lokacin wanda bai da wani amfani akan cimma burinka, to manta da shi, haƙuri da shi, rankwashi kanka, zuba wa kanka mari, dan yi wa kanka wani abu da zai sa ka gane na yi kuskure, ga wannan shine sakamakon kuskure na. Hakan zai taimaka maka matuƙa. Sannan ka sake shirya wasu abubuwan da kake so ka yi a wata na gaba. Idan akwai waɗanda baka samu sararin cimmawa ba a watan baya, sai ka attachin ɗinsu da na wata gaba. In watan ya ƙare za ka bincika su gaba ɗaya. Duk watan da kaga ya shuɗe ya shige, abubuwan da kai niyyar cimmawa baka cimma su ba, to ka duba a wata na gaba. Idan ka sa su a ciki, ka karkasa abu. Misali, ka sa watan nan ina so zan yi abu kaza, to shi ma abu kazan da kake son cimma a wannan watan, ka karkasa shi zuwa sati. Yanzu to duk sati ɗaya a cikin watan nan ga abin da nake son cimma. Kaga kenan za ka yi review so 4 kafin wata ya ƙare. To shi ma satin sai ka karkasa shi zuwa kwanaki 5 ko 7, ya danganta da kwanakin da kake amfani da su wajen aiki a sati. Haka in Allah ya yarda, in ka ɗauki waɗannan hanyoyi da muka shirya, to za ka ga positive effect a rayuwarka. Kuma ka jarraba wannan na wata 5 kawai. Kai ba ma na wata 5 ba, ka gwada koda na sati ɗaya ne, don Allah in yi ma aiki. In ka ga ka samu nasara, dawo comment section ka faɗa mana don mu ji daɗi. Na gode sosai. Honesty, about the up. Your father's sticking up sin. Your father's sticking up sin. Sonic disgust arbitrary. And you like still like stuff. Change your honesty and jail for your way. Still wanna walk where your night. That's right.